Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku dai. Yanzu haka labari daga gabas ta tsakiya yana nuna cewa Isra'ila ta kai mummunan hari kan birnin Gaza kafin wani babban shirin sojoji da suke yi. Mutanen Gaza dai sun fito sun ce ba za su bar gidajensu ba duk gargaɗin da Isra'ila ta kai musu. Rahoton yana nuna cewa Isra'ila ta kai hare-hare masu yawa ta sama a yankin Zaitun na Gaza City. Jiragen yaƙi sun yi lagudan wuta mai yawa yayin da sojojin Isra'ila suka buƙaci mutane da su gudu zuwa can kudu na Gaza, amma mutane da dama sun ƙi yin hakan. Wani daga cikin mazauna wurin ya yi tambaya cewa ta yaya zan isa kudu alhalin babu wata hanyar tserewa. Haka kuma wani rahoton ya rawaito cewa wasu daga cikin 'yan Isra'ila sun lalata gonaki a yammacin West Bank, musamman a yankin Masafa da ke Yatta. Wannan lamarin na nuna tsananin tashin hankalin da ke yankin Gaza, inda jama'a da dama ke zaune ba tare da mafaka ba. Yara, mata da tsofaffi sun shiga cikin tsaka mai wuya. Wannan hari na iya ƙara jefa yankin cikin rikici mai tsanani matuƙar babu sasanci a cikinsa. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suna kira da a daina lugudan wuta akan fararen hula, amma har yanzu ana ci gaba da kai har-haren. Wannan shine rahoton da ya fito daga Gaza. Yanzu haka Isra'ila ta kai mummunan hari, amma mutanen Gaza sun ƙi barin gidajensu duk da gargaɗin da aka yi musu. Me kuke ganin zai faru idan wannan ya ci gaba da afkuwa? Ku bar mana ra'ayinku a sashin sharhi, ko kuma mu ce ku bar mana ra'ayinku a sashin comment. Domin ci gaba da kawo muku labarin da yake afkuwa da duniya baki daya, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha tamu mai albarka, muna son ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa da yadda za mu ci gaba da kawo muku abin da yake afkuwa a faɗin duniya baki daya. Mun gode.